Ga masoya masu bibiyar fitaccen jarumin nan na shirin labari na wanda tashar Arewa 24 ke haskawa wato Excellency, to babu shakka wannan bidiyo yana kunshi da batutuwa dangane da shi. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan tasha mai albarka, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar kararrawa domin sanar da kai batutuwa dangane da mawaka da kuma jarumawan masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood. A yau za ku ji mu dauke da tarihin mawaki kuma jarumi Abdullah Amdaz. Asalin sunansa shine Abdullahi Muhammad Dan Azumi, wanda aka fi sani da Excellency a cikin kayatacce ko in ce fitaccen shirin nan mai dogon zango wanda kuka fi sani da labari na, wanda tashar Arewa 24 ke haskawa. Babu shakka Abdullah Amdaz na ɗaya daga cikin fitattun mawakan ƙasar Hausa da tauraruwarsa ke haskawa a halin yanzu. Bayan ga haka, gogon naku ya kasance marubucin fina-finai, producer, sannan kuma jarumi a fina-finan Hausa da ma na Turanci baki daya. An haifi jarumi Amdaz a shekarar 1990 a cikin garin Kanan Dabo, inda anan ne kuma ya yi karatunsa na primary da kuma secondary school ɗinsa. Ya ci gaba da karatunsa na gaba da secondary school, amma yanayi ya sa bai hattama ba. Jarumi Amdaz ya fara rera waƙoƙi ne tun yana makaranta, wanda akalla a yanzu ya rera waƙoƙi sama da guda 100. Fasihin mawaƙi ne da yake salon waƙoƙi iri daban-daban waɗanda suka hada da waƙoƙin biki, waƙoƙin sarauta, waƙoƙin jinjina, waƙoƙin fina-finai da ma waƙoƙin rayuwa baki ɗaya. A takaice dai mawaƙin ba irin salon waƙoƙin da baya yi. Jarumi Amdaz ya kasance jarumi na fina-finan Hausa da na kuma Turanci. Fim ɗin da ya zame masa tsani a cikin jerin fina-finan da ya bayyana a ciki shine wani fim ɗin Turanci da aka yi wa lakabi da In Search of King, wanda babban malami wato Malam Kabir Musa Jammaji ya shirya. Babu shakka wannan fim ɗin ya haskaka shi domin shine ya zamo silar ɗaukakarsa har ya kai ga matakin da Malam Aminu Sere ya buƙace shi a cikin shirinsa mai dogon zango wanda ya wa lakabi da labari na, wanda tashar Arewa 24 ke haskawa. Babu shakka bayyanarsa a cikin shirin labari na da kuma irin rawar da ya taka a ciki shi ya ƙara sa shi ya yi matuƙar shura a nan gida Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Jarumi kuma mawaƙi Amdaz ya saki kundayen waƙoƙinsa da suka haɗa da Labarin Duniya, Allah Bani da kuma na baya-bayan nan wanda ya wa laƙabi da Hilwa. Daga ƙarshe dai babu shakka gogon naku ya rera waƙoƙi da dama da kuma mawaƙa da dama da suka hada da Adam A Zango, Ali Jita da dai sauran mawaƙa, kai har ma da Hamisu Breaker, Auta MG Boy da ma sauran waɗanda ban ambata ba. Za ku iya kulla alaƙa da wannan fitaccen mawaƙi ta hanyar shafukansa da ke dandalin sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn, kai har ma da YouTube, duk da sunan Abdullah Amdaz. Sannan ga masoyansa da ke nan gida Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya, za ku iya samun waƙoƙinsa a shafukan da ake ɗorawa ko jin waƙoƙi ko ake sauke waƙoƙi da suka haɗa da iTunes, Apple, Shazam, Spotify, TikTok, Google Play, da dai sauran wasu shafuka da ake ɗora waƙoƙi baki ɗaya, walau na nan gida Najeriya ko ma na duniya baki ɗaya. Abinda kake buƙatan yi kawai shine saka sunansa. Kuma da haka muka zo ƙarshen wannan takaitaccen tarihi na wannan fasihin mawaƙi kuma jarumin fina-finai wato Abdullah Amdaz, ko na ce Abdullahi Muhammad Dan Azumi. Kar ku manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun tarihin wani jarumin ko kuma wani mawaƙin. Mun gode.